Wayo Salma, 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 Salma ke nake so. Salma, Salma, Salma. Ke ce farin ciki na san kina nan a raina, ko ina na je sanki yana cikin jikina. Ni fa ke nake so tunda so ake hane a cikin mutane, kin ga ya zamo sila ne. Wani bangare kin ga ya zamo guba ne. So yana da alhajan mai kala na zane, na ga shi kanin ki mai yarda sai ya zaune. Wanda ne ya kushe so ya yi kuskure, tun da kai nake so ba zan yi salsala ba. Ni farin ciki ya bai wuce ki fara ba. So ni dan Allah ba domin duniya ba, inda duniya ce komai ban aje ba. Sai da kona sai raina ba zan cire ba. Ni fa ke nake yi wani diyar Fulani, so yana da daɗi haka ni ban sani ba. Yayi manne kamun da ba zan yi kukuta ba. Duk abin da zaki so ni ba zan ki ba. Ya sarauniya ce ko kuma gimbiya ce, a cikin su mata na ga kin yi fice. San ki dai nake yi ke baki ma sani ba, inda yunkura za ni fada ba zan iya ba. To ga yar wasiƙa ta wake karanta, fata ni nake yi in ban yi kuskure ba, dan ba za na so in yi abin da takura ba. In har kin amince za mu rayu tare, mai zama da ƙauna da ke yar uwata. Zan tsare hakinki ba na nufin mugunta, da ki so ni ba kowa ba ne ba, kuma ban da komai ba dan kowa ba ne ni. Taimaka ki so ni, so na ki ya cike ni. Salma ke nake so ni ba zan rufe ba, har dare da rana kanki nake da bege. Na yi nisa so